Nazir Muhammad Nazir, wanda aka fi sani da Nazir Sarkin Waƙa, ya fito ya sanar da al'umma cewa a yi haƙuri, sannan kuma yana ba wasu mutane haƙuri akan fushi da suke da shi akan daina wannan shahararre ingantaccen shiri nasa da aka daina, wato labari na. Ya faɗi dalilai sannan kuma da hujjoji nasa da yasa aka daina, ba wai don wannan shahararriya sannan kuma ingantaccen mai shirin fim ɗin da ta fita ba wannan ne dalili nasa ba. Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri namu a cikin wannan tasha ta mai suna Almara 24 TV. A yau mun ɗauko wannan ƙatacce ingantaccen mawaƙi sannan kuma marubuci sannan kuma ɗan wannan babban shirin fim ɗin, wato labari na. A yau Nazir Sarkin Waƙa ya fito ya sanar da mu cewa an tafi rubuta sababbin shiri ne a cikin wannan shiri namu na labari na, ba wai dainawa aka yi ba ko kuma aka wannan. A domin mu huce sannan kuma masoya su huce, ya yi ƙoƙari sanar da mu cewa zai sako sababbin waƙoƙi nasa a cikin wannan shekara ta 2022 mai suna Ina Alfahari da Ku. Wannan album da Nazir Sarkin Waƙa ya tsaya ya tsara shi sannan kuma ya tantance ya tsara a domin nishaɗantuwa sannan kuma da wa'azantuwa da lafazantuwa a cikin wannan shiri ko kuma wannan sabon album ɗin da Nazir Sarkin Waƙa yake son ya saki a cikin wannan shekara ta 2022. Shi da wannan album ɗin yawancin waƙoƙin suna magana ne akan abin da yake faruwa a ƙasa Najeriya, domin abin ya fara yin yawa sannan kuma ya fara yin tsamari a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka wato Najeriya. Kuma sannan da akwai waƙoƙi masu nishaɗantarwa sannan da wa'azantarwa a ciki, domin mu ma kanmu da akwai namu laifi a cikin wannan abin da yake faruwa a cikin ƙasa Najeriya. Nazir Sarkin Waƙa ya yi alƙawarin zai kawo wannan album nasa a cikin wannan shekara tamu ta 2022 domin samun ingantattu ƙayatattun waƙoƙin Nazir Sarkin Waƙa. To ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai suna Almara 24 TV, sannan kar ku manta da danna mana subscribe sannan da danna alamar nan ta ƙararra domin da kuma yi mana sharing, kuma yi mana like da comment da kuma sharing ɗin bidiyo namu a group da kuke da shi na WhatsApp ko kuma na Facebook. Mun gode. Nazir Sarkin Waƙa da yana mai godiya sannan kuma yana mai ba wa mutane haƙuri akan abubuwan da suka faru na daban-daban. Ka san daman shi ɗan adam mai kuskure ne sannan kuma ana so mutum ya kasance mai gyara kuskure nasa. Nazir Sarkin Waƙa yana mai alfahari da dukkanin wani masoya da suka kasance nasa ko kuma masoyan series nasa da suke a faɗin duniya baki ɗaya, domin shi shahararsa ba iya Najeriya ba ne, ta yi ne a faɗin duniya baki ɗaya. Mun gode. Shahararsa ta kasance a irin su Ghana, Mali, Morocco, Libya, Algeria sannan kuma Sudan da kuma Niger da kuma sauran ƙasashe baki ɗaya na faɗin Afirka duk sun san shi.